rahim. Uwar gida. Me gida lafiya? Akwai matsala. Subhanallahi matsala? Ke da ganin yawan shiga yocin da nake ke sai ina cikin matsala. Ni do hankali na ya tashi ka shiga ka dawo ka shiga ka dawo kai daga bana ka faduwa. Mai gida? Wai kware wani abu kace saboda Allah cikin kai lalaci haka. Ke? Uwar gida ke da bari. Jam'iyyar gatamu. To? Ta bubburwa. Kullum babu dare babu rana kullum hitatta akai. Kullum hitatta akai abu ne kamar mai bakin uwa. A'a. Kai don Allah ni mai gida na ma aza wani abu da hankali na ya tashi Allah shi rakka taki gora. Ni fa mai gida duk mai hita ya hita. Tunda ni ya hayya dallatu yana nan cikin jam'iyyar APC mai alamar cinciya duk mai hita ya hita Allah ka rakka taki gona. Ke ga hala baki da labarin komi. Wallahi ya hayya dallatu da shi da Yusuf Suleiman so hita su yi PDP. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uwar gida. Ka ji irin ta ai. Ka ji wadda aka gudu. Ke. Uwar gida. Ke. Allah ka samu halki na kai. Nami. Labarin da ka bani mai gida. Wallahi ya hayya dallatu ya bar APC ya koma jam'iyyar PDP mai mulki jihar Sokoto. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mai gida amma mai gida ban ji dadin labarin ka ba. Ke. Mi? Mai gida. Shi a kowa namu. Da yanzu mu da layyar sai da mu ji kamshin suya makwata mai gida ni shi ya abin bakin ciki na wai ni Allah. Ba ma layya bake. Gumamman da ya kaba al'umma cikin North and South. In ka tashi aure ya hayya dallatu ya yawa ka kayan daki ya hayya dallatu an ka fara gina ya baka bulo ya kai malinta ya hayya dallatu an ka kai linta ya ruhe ma ya hayya dallatu in ka fara lehe da tunwaye ma ya hayya dallatu na rinci da Allah rashi ne ga jami'ar APC ba karamar hasara ta ba kuma Najeriya gaba ɗaya wallahi gaba ɗaya Najeriya yanzu di ba ke gani bari in waɗa miki yanzu tun can sama an taho an azama mutane mutum to wanga tsoho da wallahi ga wata an ka aza don bai da unhwani kina ganin mutum da shanyayyen hannu wai gida ko takarda bai yi ko tuta wanda ka tabi bai iya warka wai shi na an ka aje dan takarar wai shugaban kasa kuma nan jiha an ka to an ka aza mana mai haka bai ganin girman kowa bai daraja kowa bai mutunta kowa in bayan mai katon kai shi da yake ganin girma ne to yanzu ke ya hayya dallatu ke san dalili ne na barin jam'iyyar cinciya ya dawo PDP dan takarar kwarai ga jam'iyyar PDP mallami dan gidan dattijai jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama masani tattalin arziki masani harkar noma masani harkar shige da haje ta kuɗi masani akan aikin gwamnati kuma masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na rance da Allah ga mallan uban doman Sokoto al'ummar Sokoto ba su zaben dan tasha wallahi to mai gida ai ni ka sadu jiki na ya sanyi na ya saranda ni ma na bi ai tunda ba kan wani kawo bai hayya da latuna ta hiya PDP in tsaya in cince uwan mu to ko ni mai gida ai ka san ban san kan harka ba ni ina ni sani